wallahi yanzu na ai na fito daga gida. Au magana show din nan ko ka ganni nan ma na wanki zan yi ma yanzu zan wanke riga yanzu zan shirya na fito. Yanzu wanki kawai zan yi suna bushewa zan goge na fito. Madalla. Madalla. No. Kage baki. Kage baki. Lafiya sai gudu kake sai ka ce wani mahaukaci ba hanya ba kai. Wai riga na wanke riga na shanya kira na aka yi shofa aka kira ni fa wai daga wanke riga in shanya ta wai in dan kwanta wai in jira ta dan bushe bacci ya dauke ni shine ha Kaga ta aiki aka dauke ma. Rigar da kake dan zuwa kake dan bidiyo gurin show aka ake gayyata ina ji ana wani kwado na yawo da wata malamin mai ita ka sace ɗaya daga cikin masu comedy garin nan ne suka dauke ta su suka dubo aka dauke ta wanda daga na an kai rigar nan dama an taya ta na isiyarwa ɗaya daga yanzu haka ma gurin yan sanda zan je wa gurin yan sanda zan je da gurin yan sanda